Sirrin Sirri sauke ne kuɗi wanda za wannan ka shine sauke kuɗi sirri cikin wanda za ka sauƙi sauke nan kuɗi da take kanka. kuma da kanka da Akwai wayanda kanki ba a su yarda su ɗakinka, a ba gidanka ko a wani shagonka. kuɗi ya ce zai musu aikin Wannan sirri tasrifi ne ba, sai wanda su ga ba wai kamar sai ka sa a cutar yi su ma za ba, a yi. Wasu sirri ne kuma su wanda ce za sun ka ba iya yi da wancan kuɗi kanka. ya musu aiki, sun Kuma ba sirri ne wancan wanda za duka ka fitar da an kuɗi cuce su ba a ba su kimanin kuɗin da miliyan suka ɗari da bada ba, hamsin. bare kuma a ce an Da yi musu wannan wasu sirri kuɗin. mai albarka To yana da wannan sirri ne matuƙar wanda ƙarfi in ma sosai baka sosai, yadda ka wanda ɗauki kuɗinka ka ba wannan wani ya sirri yi ma mun yi shi aikin sosai tasarrufi sosai ba, kuma mun to ba da wannan an sirri yi, ne kuma wanda za wannan ka iya sirri ɗaukar shi ka ba aikata shi da baƙo ba ne a kanka. cikin wannan gida mai Wannan albarka sirri na ne Gobe wanda da Nisa kanka TV. za ka iya To aikata shi muna ko kuma godiya da sosai kanki za ki sosai iya ga aikata shi. masoyanmu, jama'armu, Aiki ne al'ummarmu na na faɗin tasarifi wanda duniya za gaba ki ɗaya. sauke manya-manyan Kamar da muka kuɗaɗe saba zuwa da kimanin miliyan gima-gima 100, mafi manyan kamar gaske. dala miliyan Yau 100 muna ko ɗauke da naira wani sirri miliyan wanda 100 za ko ka fitar sefa da na kuɗi miliyan miliyan 100 ko 150, euro ko ko cedi naira ko kake pounds so ko na ringgit miliyan ko lira ko 150, ko dirhami, dala ko kowanne sefa kalar ko kuɗi riyal ko euro za ko ka sauke cedi ko kuɗi pounds ko miliyan ringgit ko lira ɗai ko har dirham. miliyan 100. Kowanne Wannan kalar sirri yana kuɗi da kake da matuƙar buƙata ƙarfi da za ka fa'ida fitar da sosai kuɗi wanda wannan sirri miliyan ba ɗai baƙo ba ne. har Muna ɗari godiya da sosai hamsin. Assalamu alaikum Insha wa Allah rahmatullahi wannan ta'ala sirri ne barakatuhu. Al'ummar faɗin mujarrabin ƙada'an duniya muna sadidan, godiya mun yi shi sosai mun ga ba da masoyanmu, an yi kuma jama'ar mu, mun al'ummar mu na ƙare mun faɗin ba da duniya, an yi. musamman mutanen da suke Wannan bibiyar sirri mu ne wanda za ka a iya wannan yin shi da shafi namu mai kanka, za ki albarka na iya Gobe yi, da Nisa kowa zai TV. iya Muna yin wannan godiya sirri. sosai Abin da kawai ake da musamman buƙata mutanen ka laluba Najeriya, shi ne mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, za Ghana, ka Algeria, Libya, lalubo Mali, ƙwarya, Gabon, Taiwan, Qatar, za ka Benin, Togo, lalubo Kenya, sauran sabuwar Saudi Arabia, ƙwarya babba mutanen irin ƙasashen ƙatuwan Afirka nan da sauran al'ummar guda faɗin ɗaya. duniya Za ka gaba ɗaya. samu Muna ɗaki godiya mai duhu wanda sosai ga ana so in masoyanmu, za ka jama'ar mu, shiga aikin al'ummar mu na har ka faɗin fito duniya. babu wanda zai ka Wannan shiga ka sirri kuma ne ba muka zo wanda ya ga muku da shi fitowarka. wanda za ka Sai ka aikata shi je ka domin aje ka wannan fitar da ƙatuwar kuɗi ƙwarya miliyan cikin ɗaki, ɗai sai har ka samo miliyan ƙasar 100. gidan Wannan sirri ne tururuwa, wanda da ƙasar gidan kanka ko tururuwa kuma da za kanki ka za dinga ku iya, ɗebowa za ki kaɗan iya, kaɗan za ka kaɗan iya yin kaɗan, shi za da ka kanka tara ba sai guda ka sa dubu wani ba ba. ɗaya, sai ka In kuma tankaɗe akwai ta ka wanda zuba suke ganin ciki. za ka iya bashi, za ka iya ba duk wanda kake so aikata ma wannan sirri. Sirri ne yanda ake yin shi. Za a samo ƙasar gidan tururuwa guda 444, sai a tankaɗe ta, sai a samu ƙatuwar ƙwarya a zuba ta kaɗan kaɗan, za a dinga ɗebowa kada ta yi yawa sosai. Sai a sa faifai a rufe sabuwar ƙwarya, sabon faifai da ƙasar gidan tururuwa sai a zuba, sai a samu ɗaki wanda mai duhu wanda ba wanda zai shiga ɗakin har sai ka kammala aikinka. Sai ka zuba wannan ƙasar, ka zuba, ka sa faifai ka rufe, ka aje cikin ɗakin. Sai ka zo da turarenka na yaƙutul jinni mai hoton dala modern ɗin ƙasar Saudiyya. Sai ka kwance murfin, ka juya turaren cikin wannan ƙwarya tare da wannan ƙasa, sai ka rufe ka dawo gefe. Daidai misalin 12 na dare za ka fara lazuminka na ajib ya kun fayakunu wal jinnu, ajib ya kun fayakunu wal jinnu, ajib ya kun fayakunu wal jinnu. Ana son kai wannan lazumi ƙafa 100,000 da 20,000 da 4,000 a tsaye. A tsaye ake aikin. In ka kammala wannan aikin sai ka fito waje, ka jawo ɗakin ka rufe. Bayan awa ɗaya sai ka buɗe ɗakin, ka shiga ka buɗe ƙwaryar, za ka samu kuɗi miliyan ɗai har miliyan 100. Muna godiya sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe. Muna godiya.